musulman duniya. Zanuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Astaghfirullah, Allahu maji roƙo. A watan Ramadan, Mun zo tawagar mu mawaka kunka muke roƙo. a watan Ramadan, Dan tsarkakan sunayenka muna roƙo. a watan Ramadan, Afuwan karimin rahimin mun miƙo koko. a watan Ramadan, Annobar COVID-19 ta yi mana makoko. Albashir Ismail ya Allah 'yan ƙasa ce tanka muke nema. tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah Rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zanuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Rashida Salihu ne roƙo a cikin sunan Allah. Tuba, Almukuni albari'u kai kace mu yi sallah. tuba, Mu yi istighfari mu yi salati sannan mu yi hailala. tuba, Yau duniya ta fada ko ta ina a cikin matsala. tuba, Annobar COVID-19 na ta kisa Allah. Alfarma na watan Ramadana mu ce tunka muke nema. Mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah Rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zanuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Ase Ramadana kayote, leuru Ramadana kalorte. Sauri himme min gam Allah ti mo Yesu mai bena fe. Husitire da ibadullah, husitire da ibadullah, en husitire da hamamode. Kusa da kabe zaka, wurcinu gam Allah ma'a. Ai mabukata ya jama'a, ai ya fadar dina be mana. Gam Allah gam barka su mai husitire da ibadullahi Muhammadu da hazal jude. Husitire da ibadullah, husitire da ibadullah, en husita lewru su mai. Ceto to na mitorɗo ma'a, Allah an mitorɗo ma'a. Wainan meɗen musibo, labbinu ɓernde amin Allah. Hebbinu ɗum be kuɗe ma'a, ɓeyiddeɗa ha Rasulallah. Sani waziri babal wayi mawo be ɗemgal fulɓe. Ayimdi lamɗo nder lembe. Allah mi tuubi yafam yaafo yimɓe amin yamannano. Mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah Rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zanuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Ya kamata mu tashi mu dukufa ga ilahu sarki, masanin komai a duniya ko ba wani sarki. Shi ne mai yi mana garkuwa kan yi mamaki. Addu'a za mu sa a gaba na ce don mu samu sauki. Wannan annoba da ta zamo yaryadin wake, ta zagaya dukkan duniya ya ilahu muna Mu dukufawa. tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah Rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zanuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Aisha Sa'idu na saka kafiya. Wayo Yau Allah, na a cikin hukuma dukkan duniya. wayo A Allah, saraki ba malam koko mai jiniya. wayo Allah, Mun yi zaton wasa ne in Najeriya. wayo Allah, Coronavirus yau ta kewaye nahiya. wayo Allah. Mu tuba ga Allah, mu koma gunsa ce ta mu nema. Mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah Rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zanuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Ni
ƙarshen corona. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, du'a'ana taqabbal minna. mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zinuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Ya Allah mun tuba gafarta mana Allah rabba. Rabbi kai muka roƙa alfaramar manzo dan babba. Na ƙasar mu da cuta a zuciyar mu da cuta babba. Talakawan mu ma ba za mu samu rashin laifi ba. Shugabannin su ba za su yi mana adalci ba. Rabbi sai mun yi gyara da nishari ba za ya bar mai shi ba. Mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zinuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Ibrahim Adam mai nima yau na zo da batun da akan cuta na corona virus ya ikuwana. Mu kula sosai gunka ya kai yan uwa dangina. Mu yawaita ibada neman tuba gun sarkina. A watan Ramadana ga falala na da asanina. Allah na tuba ya fi min dukkan zunubaina. Mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zinuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Ni Khadija kiri na koka da idanuna, ganin yadda ake mutuwa a ƙasa da jihohina. An bar haduwa jama'in sallah a masallataina, ba taron aure da siyasa ko suna. Gaisawa ma yau ta yi wuya a gurin juna. Iyaye mana COVID-19 Allah ce tanka muke ne. Mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zinuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Astaghfirullah tuba Allah muke yin nema. Cututtuka sun yi yawa a rayuwar mu yau muna shan fama. Corona ta kashe al'umma ta zagaya ƙasashe da dama. Albarkacin watan Ramadana Allah sarki ka kyauta makoma. Kabiru asibiti nake ni dai ina bi ɗallaɗifi ma. Kai mana rabbi badan hali badan albarkacin manzona. Mu tashi da gaske, mu roƙi yafiya ga Allah rabba. Ga Ramadan watan alfarma mai tururuwa musulman duniya. Zinuban musu suka ja mana coronavirus ke zagawa. Ni Khadija Bauchi nake ta kira a gurin ikiwana. Maza mata kanne yayu da iyaye guna. Mu koma ga Allah shine dai mafita dangina. Mun sau hanyar Allah dole mu tsinci kanmu a rana. To ga dama dai talla watan
musulman